السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. عمريا. نعم. إناب إناب بارو. أيه لا بيا. إناب كوي دي إناب بارو ليك تنبيه. أيه. أي بام بتم ما يجي تنبيه بتحسوبة. كوي هنا إنا. نيجا بات يا حركة سامع بات إيه ساتا كلو ما نسا كاش أجوية. تو بارو ده تندي شاو كوكو ده سافيا بتحري أنزب عنكني شبا. تو بارو نيدشيني. زي سان وعيني. زي سان ني وبان ساني أجرنا. Abang dia kiamat agar nanya isi ni, napa tak wanang ara, wancang ara, demi apa? Bukan yuba. Idam marilah sama sah, kau kasih makan thamala mama memarang. Ya orang sekali orang cakap kincir nana, kau isi ni makan sah. Hokai ke? Siapa tanya nak hokai ke sama sah marilah? Imana? Tuh kita ni bas, ima aku cima. Mehankali maraji, wanda bayar jem makan nana mekinji anak sama sah marilah. Tuh kau kada kada. Ba marilah kasa kama sah ba. Tuh kau nyala kada kau kada pasi aci. Dapat sih, dah mana anak cumbutin? Ah, tu bahaya sih apa lah, agi dendam ba? Tuh anak cendam betul, sih kita dapat sih makan ni. Ni, ni zan dapat sih, badap kuah ini tahu tak ba? Zan dapat sih dari Isaya, irung gua dah terdah ciri sih. Toh? Hakan ni. Allah ya, dendam hari masa nak kucing, muka utah demu tenggeri, zan senjua ini nak doa mata kita kansa. Kuma, kuma zin sih ke sih tidak sembi, tidak sembuh ini. Tuh Allah ada pasal. Toh, lelaki. Haha, kau ni, badam aku agaknya dah nyuwal wala. Kah? Eh, adua, baru ada shima si adua. Amai, kau yang si mera ke ins, engkau ada shima wala. Iru hukun cizak masa. Megi dia. Ya, tapi baru engkau mandor kau jaga. Waktu rangkai tadi, ani bapa tak asal agaknya. Subhanallah, meh faru kuma. Wallahi ranke dadi yaron nan barau shine yaje kawai da rashin mutunci irin nasa ya dauki mushen kaza ya jefa a wannan rijiyar da muke da ita wanda kuma ka san ranke dadi ita kadai ce a garin nan ake samun ruwa yanzu ruwa ya gagara yanzu wannan yaron barau shi cikin garin nan barau ne ya aikata wannan mushen kaza a cikin rijiya a cikin rijiya ina dan doka Allah kara mara lafiya aje a taho min da barau duk inda yake a kawo shi nan ni kuma in dai ni ne mai garin garin nan barau zan masa hukunci daidai da laifin da ya aikata a kawo mishi fada yes sir aje a kawo shi okay sir yaro ne mara mutunci fitsarere ya biya takura kowa a cikin gari yanzu ka duba fa mutane suna amfana da rijiyar nan kuma rijiya ɗaya kadai a gari ware da shi abin da yake baya kyautawa a garin nan to kap kawai nan nama ita muke diba ruwa rashin mutunci kawai ko gidan ma gagara siye ko mai ruwa abin ya an gagara kwana biyu wancan yaron bai zo ya diba mun ruwa ba ina da ruwa a gida shi yasa ba san wannan labarin ba to yanzu ka duba kaga dan garin nan sai ya tsallaka kauyen gefe yake samu ruwa ran kai dai mun kwani sai na sha wahala to ka ji ku to ba ku ba abin da ya ba da kallon kai yanzu ya lalata ruwan gaba daya za a kawo shi ya kamata dai a dau babban kunci akan sa ba shi da kunya ba shi da mutunci kai aboki na wallahi ka debo ruwan dafa kanka yanzu ko ina gari ƴan doka matasan gari ko ina neman ka ake me roba kuma tai ma daga cewa ana neman ka sai ka doki roba abinda nake so da kai ka gudu ka bar garin nan idan zaka shiga layi ka tsaya ka leka kafin ka shiga kai wai dinda kake tada hankalinka ta taba ganin alamar cewa ni ina jin tsoron wani baka jin tsoron wani ai indai kafa akwai ta indai akwai kafa a gurin kare to ai gobara ai bari ka jin gaya maka wani abu tun kafin a haife ka ake gudu a garin nan dan haka akwai wa'anda suka fi ka gudu ni a matsayina na abokinka zan gaya ma gaskiya wallahi ƴan doka suka kama ka ko ƴan gari suka kama ka ka ga rijiyar da kaje ka jefa mushen kaza to na rantse maka da Allah rijiyar nan za ta jawo ma masifa a garin nan kai ina zaka kai nan a kai dakata yanzu kai mai laifi ne ba kowace hanya zaka bi tsaya ka ga bu kwararren nan kana bi ka bu gangaren nan in zaka shiga ɗaya gangaren sai ka leka yawa tafi
mutum shi kadai rinka jawo kansa rashin zaman lafiya. Allah shirya. Haba barau, haba barau. Yayin tsakani da Allah abinda kai ka kyauta kenan. Ya zaka dauki mushin ka zaka je ka jefa mana a cikin rijiya. Duk garin nan fa ita kenan guda ɗaya muke da ita. Yanzu ka je ka jefa ka ga a ciki muke ci, muke shan ruwa, a ciki muke iba, muke wanki, muke sallah, muke alwala, muke mutawa Ubangiji. Yanzu tsakani da Allah ina za mu ke ji? Wanda rijiya kenan yanzu zamu je mu ibi ruwan nan. Ai har mu kaiwa. Sai ku jira in ya karanta mu. In ya karanta zango. Sai tarana damuna sai ku tara shan kuma inna lillahi wa ace yanzu kaman ni indai da adalci dan kasa na gari kaman ni ace ina bin line din ma ruwa anja yoyi ba kyauta mun ba kai kuma an zaka wa mutane shiru kai wa mutane to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya abin da kai barau ba kyauta ba ai mu har tashi mu har mu yanzu abin ya shafa yanzu gashi nan yanzu ina dami tsakani da Allah duk garin nan duk zagiyen nan ma dan tsukin mun nan da garin nan da ita rijiyar nan muke gadara to yanzu ai na da mun ga ibar ruwan sha da alwala da sauransu ko dira namuna ta zango damuna damuna ya wuce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kana ganin barau abinda kake kyauta kyautawa ana magana ma to an wasu sun shigo kice musu mana nan ban gane baka nan ba laifi kai ka Allah na gode maka ta iya yiwa laifi yayi tunda da gudu na ganshi ya shigo ban san meye kuma jama'ar gari ba to Allah ba mu ji na gari ni bari in koma kawai ni ya kuke da wajen samun ruwa ne dare ai ruwa yanzu in fada miki abin ne sai a hankali ga wannan yaro mutane an zo an sa masa ido ya zo ya addabi kowa kina ji fa shi ya dauki mushin kaza saboda daga an yi rigima da shi ba zai debi ruwa ba sai ya dauki mushan kaza ya je saka wai ta shafi kowa albishirinki ai wannan magana yana gaban mai gari saboda ya aika aje a kamo shi ina za su ganshi ina za su ganshi tun ran da ya abin ya gudiya bakarin nan sai dai mai gari tunda Allah ya sa akwai dan doka sai ya sa shi ya tafi ya je ya bincike duk inda yake yaje ya kamo shi dan doka ai dole kam za a kamo shi to ya kamo shi saboda wannan dan doka Allah ya masa tsanani gare yaje ya kamo shi kinga sai ya dauki mataki da hannunsa amma wannan abu ai yayi yawa to inda Allah ya rufa asiri mu yanzu anan gida idan mai gidan ya ga dama zai dauki jarkoki ya fita can karkashin gangaren ga abin nan dinan burtali kamsulan garin ya danyi musu bohol bayan rijiyar da suke da shi to nan ne ma muke dan samu in ya ga dama shi ma mai gidan yakan dauka jarkoki ya dora ya fita ya je can ya samu mana wanda zamu yi amfani da shi amma wannan ruwa gabaki daya yanzu ya ishi gari in dama rijiyar kwaya daya a gari muna ta fama da ita an zo an sa mana mushe ya gagare yaro ya zama kwaya daya wake daya mai bata gari a gari an sa wa yaro ido a cikin gari yana abin da ya ga dama a'a wallahi da saki an wa me zane dai sata wallahi da saki to ni barin tashi in koma to zake tafi zan tafi saboda akwai wani dan aikace da bargana gama ba zan je in yi aikin to shikenan ki gaishe da gida a gaishe da mai gida sai an jima Allah ya tsare aikin banza aikin wofi mu yanzu har a garin nan akwai wanda ya sai taga doka to barau din me ma wallahi ran kai shi da hadda zai zo ya hana mutanen gari saka da je jefa mushen kaza a cikin rijiya Allah ya wuce zuciyan ka ran kai shi da Allah ya baka nasara yanzu har a ce wannan yaron wai a garin nan wai zai gagara mutane Allah ya baka nasara to wallahi ni ina da ƴan dokar da ba lungu da sako ba idan daki ka shiga kashin gar kashin gado sai ya fito da kai na ganin yaron nan to yaushe ma ai girma nan iyayen mu da suka rayu da kakanninsa su bala ilimi da kai
ai ba haka suka yi ba, amma dai abin da zai yi ai ba zai kama kafar ubansa ba. Allah shi mutunci zuciya kare. To wallahi in dai ni ne mai garin garin nan sai na yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Ba mai kuɗi, ba talaka, ba wani wanda yake jin kansa ko shi wani manomi ne, duk wanda ya taka doka a garin nan sai doka ta taka shi. Kaɗan daga cikin adalcin ka kenan ranka shi. Kai in mutum ma iya nema ya mana ya birin a ƙauye, wallahi sai mu aika shi birni wajen hakimi. Yanzu na tura a taho min da shi, kuma in aka kawo shi a nan a gaba kai sai ma na tara mutane in sa a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kware kuwa ranka shi. Ha? Girman ka ne a ranka shi. Duk abin da kai karfin ikon ka ne. Rijiya guda ɗaya da muke da ita ka ɗauko mujan ka zaka je ba. Bai kyauta ba. Wannan ai mugunta ce ka tsuta kuma da al'umma. Bai kyauta ba. Ba shi ibada ba damunsa ta yi ba. Kware kuwa. Kware kuwa ibada kan ba damunsa ta yi ba. Shi dai ya ci abinci. Wannan abu. Ya damu mutanen. Wannan abu. Wannan abu da ya aikata sai mu masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Saboda mu adalci ne, yadda ka aikata haka za a maka. Dan Allah. A ce tunda safe? Ki dubi randan nan tunda safe har zuwa yamma babu ruwa a cikinta. Wannan ɗan iskan ne Barau ya je ya ɗauki mushi ya wulla a cikin rijiyar. Yanzu wannan dan Allah wata irin rayuwa ce wannan. Wai ya za a yi da Barau a garin nan ne? To yanzu kenan ruwan da za a dora abinci ma babu shi a gidan nan? Babu, gashi nan babu randa tun safar yamma. Kuma gashi ba almajiri. Aha. Kin ga makotanmu wajen hayi? Eh. Wallahi kansilan su yi musu kankare. Dan Allah. Wallahi Allah, mu kin gada da almajiri da sai ya ebo mana. Ma zauna ne ba mu ci ba? To ya za mu yi ba mu da almajiri? Lalle, Barau ya cika tantiri. Wannan ko mara mutuncin yaro. Mara mutunci. Shi dai duk inda ya shiga sai ya gallabi mutane. Ni wallahi da za a raba shi da garin nan ma da an samu sake. Anya kuwa Barau ba aljanu ne suka shafi mu. Ba wani aljanu nake gaya miki. Mulaƙanci ne kawai da iskanci. Allah. Wallahi. Kai Allah ya haɗa shi da daidai shi. Wallahi Allah ya haɗa shi. Wai me ya jefa a rijiyar? Mushen kaza ya je ya wulla a ciki. Mushen kaza? Mushe. Saboda baƙin ciki. Saboda a daina shan ruwan ciki. To ai ba mu kaɗai ya cuta ba, daɗin abin hadda gidansu. Aha. In hadda gidansu ne kin san zai iya zuwa ya ɗebo musu a wani gurin, ai ya cuce 'yan unguwa ai. Gaskiya ya cuce mu. Da ni ko wanka ba zan iya yi da ruwan nan ba wallahi. To yanzu ya zamu yi dan Allah. Yanzu abin da za a yi? Ni na fara. Ko yanzu a je a samu almajiri ya zo jije hayi ya ebo mana ruwa. Yanzu kafin almajiri ya je ya ebo ruwa mu zo mu dora abinci. Awa nawa kenan? To za ki je da kanki ne? Kin san ni dai ba zan dauke la in je hayi ebo. Ya za a yi na je da kaina? Kin sani ulsa ce da ni wallahi, ulsa tana yawan damu. Ki ce ciwon yunwa ne. Wallahi likita kuma ya ce in rinka cin abinci a kan lokaci. Allah dai ya ba mu lafiya. Amin ya rabbi. Amma Barau bai yi ba. Ina tantiri ne. Wallahi duk inda kike neman ban kadaddan yaro wannan yaron an sa. Shi dai duk inda za a zauna lafiya shine baya so. Baya so. Ya fi so tsinuwan mutane da kawai. Duba ki gani gaba ɗaya unguwar nan ba wanda bai san Barau ba. Kodan da aka haifa yau in dai ya san rayuwa zai san Barau. To Allah ya sauke. Amin dai Allah ya sa mu dace. Yanzu tashi zamu mu je mu nemo almajiri. Ni wallahi na fara jin yunwa, da za ki daure ki je ki samu mana almajirin ya ɗaya. Ni kenan in ta tantarbace ta a hanya ke kina gida. Ya haƙuri. Sai dai Allah ki ɗauke lake dai ki je ki tsari. Dan ni gaskiya ba zan je. Ba zan je in nemo almajiri. Wallahi baki ji ƙirjina ba yadda yake. Ni ma ita ce take damuna. Wallahi sauke ta shi mu tafi. Abarin ke dadi. Abubuwan nan da yarin nan yake yi sun yawa a garin nan. Sun yawa a garin nan. Daga a ce ya doki dan wane sai a ce ya dauko abun wane ya barar sai ake ce ya mangare wannan sai a ce yayi abu kaza.
wayo. Rage ɗawunka ba. Dan kai rede kashi. Dan doka. Allah ya maka albarka. Amiran kai dadi. Yanzu kai barau. Dan rashin mutunci. Dan rashin kunya da rashin jin magana a gari. Kawai ka dauki mushen kaza barau. Kaje fa Arija. Dan kai rede ya wahalar da ni. Ya ba inda bai shiga ba. Ya shiga kogo ne ya shiga loko ne ya shiga ina ne fado kala kala ba wacce mun fadi ba akan bawon Allah nan ba wannan kai dai kai aikin ka yayi kyau amma ne ran kai nan tsakani da Allah ni bai kamata a ce ina cikin dan gari na gari a ce ina je na bulayi ba ka zo ne shashin tun banza shashin tun bobe to kai waye da ba za ka bulayi ba kai ne fa yake maka magana fa ba za ka nitsi ba kalle ni nan na ce ma kai waye kai da ba za ka bulayi ba ko ni ma da nake mai garin garin nan idan na tura kai duk wanda na tura da ban mun ruwa ma layi yake bi to saboda me kai ba za ka bulayi ba wani baki na kamar raƙumi yana jin kishirwa ma aka fasa mun tulu aka fasa ma tulu ko ma ko da la aka fasa ma ba za ka zo ka kai ƙara ba su da na gaba da su kaga daukar doka a hannu kenan me amfanin fara to sai ka zo fara ka ce ga abin da aka yi ma ko ka je gidan iyayensu sai ka ce ga abin da aka yi ma amma kawai sai ka zo ka kama ka jefa mushen kaza a cikin rijiya rijiyar nan a ita ake mutuwa ma aka yi da ita ake wankan gawa rijiyar nan a ita ake ibada guda ɗaya ta rijiyar nan muke da ita a ƙauyen nan ake ɗiban ruwa ake amfani da shi amma ka ɗauka mushen kaza ka je ka jefa to yanzu ya kake so a yi ba magana nake ba ne? A samu sasari a ɗaure shi kawai. Dan doka ka tafi da shi ni na san abin da zan mar turan ka dai kai wani juye-juye yake tashi mutum mana shege na ƙauye sai tsoron dan doka na ce shege na ƙauye sai tsoron dan doka muje dogo na ƙauye mutum ba ka ce dairan dan doka ka san dai rayuwa ba za ta yi haka ba a matsayinka a manzalinka a shirin shekarun da kake da gaskiya mai kamata ma a jawo barau kunni kullum na zo wucewa sai ya min dan kira to dan Allah ki haƙuri yanzu dai babansa baya nan amma idan Allah ya dare baban shi lafiya insha Allah zan gaya masa ba zai ƙara ba da alfarmar ma'aiki amma fa barau duk sanda na zo wucewa fa sai ya min dan kiran nan fa ya ki denawa wani lokaci ma zaka ga ina min haka dan ba in na same shi kullu kubura zan yi da shi ba mu zuba sai ka ce ma mu ka ci